na hore ka dan girman Allah ka hana ma zuciyanka akan abin da take so. Shine alaika, na hore ka dan girman Allah bi zulfi nafsaka, ka hana ma zuciyanka an hawaha game da abin da take so. Kai fama shay'un, babu wani abu alazza mafi daɗi minas salahi da ya kai gyaran zuciya. Akwai wani babban malami a kusfan nan wanda ake ce masa Sheikh Malam Wa'alamu ɗan Shehu Malam Shitu radiyallahu ta'ala anhu. Shi wata rana da ya ji yana jin cin nama, kawai sai sa aka siyo naman, da aka siyo sai ya barbaɗa toka a naman duka, ya ce to ke zuciya idan kin isa ki fito ki ci. Tsaban kawai sai an dandake zuciyan kawai a hana ta abin da take so. Shine har wani malami yake cewa idan ka ji zuciyanka tana raya maka ka istighfari ne, to karanta salati a lokacin. In har ka ji zuciyanka tana karanta maka yi salati, to yi istighfari da hailala a lokacin. Shine yake cewa ta'ahab, kai ta shiri, shine kai ta guzuri lil maniyati domin mutuwanka. Shine tagdu yakin da kawaye gari, da zaran kawaye gari kawai to kai ta shirin mutuwa. Kai ka annaka la ta ishu, ka ɗauka kaman ba za ka rayu ba ilar rawahi zuwa yamma. Ka ɗauka kaman ba za ka rayu ba in har kawaye gari, ka ɗauka kaman ba za ka kai yamma ba, kawai kai ta ibadu, kai ta ibadu, kai ta ibadu. Shine yake cewa fakan min ra'ihim fina sahihan na'atuhu nu'atuhu qabla sabahi. Fakan min ra'ihim fina, da yawa akwai waɗanda sukan yammanta daga cikin mu lafiya lau, sahihan lafiya lau, amma kun mene qabla sabahi, kafin sallan subahi nu'atuhu, mutuwan shi na'atuhu ta sauka akan shi. Zaka ga mutum lafiya lau kuka rabu da shi, Allah ba mu alkhairi, Allah sa mu kaza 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 kaza, ko sai dai a kira ka cikin dare a ce wane ya rasu, ya koma ga Allah. Shine yake cewa fabadir bil inabati, ka gaggauta komawa ga Allah, kai ta ibada qabla mautin, kafin mutuwanka. Alama fika, akan abun da ya same ka min uzmi junahi, na manyan laifuffuka na zunubai. Shine ka gaggauta komawa ga Allah, kai ta tuba, kai ta istighfari. Kai walaysa ahur razanati man tajafa, walakin man tashammara lil falahi. Man tajafa, wanda yake jafa'i, wato wanda yake aikata manya-manyan zunubai, walaysa ahur razanati, bai zamanto mu abocin hankali ba, saboda bai san me a cikin duniyan ba. Walakin sai dai cewa ya kamata kai makwabtaka ne man tashammara, da wanda yake zage dantse lil falahi, domin ya rabauta. Wato kai makotaka, kai abokantaka da wanda yake yawan ibada, yake yawan bauta ma Allah. Wannan shine haraful ha'i, wanda yake karewa da ha karamin koma baya. Shine yake cewa salahi, rawahi, subahi, junahi, falahi. Kwarai kuwa, na cikin wannan littafi mai albarka, wato littafin zuhudu na Sayyidina Aliyu Zainul Abidina dan Sayyidina Husaini, shi kuma dan Imamu Ali da Sayyida Fadima, ita kuma yar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.